Dan wasa Cristiano Ronaldo na fatan kungiyar kwallon kafa ta Al-Nassr ta gina kungiya mai karfi a kaka mai zuwa, inda ake hasashen za su iya daukar dan wasa Muhammad Kudus na West Ham, sai dan wasa Rafael Leo na AC Milan, inda suke fatan su dau Luis Diaz na Liverpool. A cikin waɗannan guda uku shi suke fatan su dau guda ɗaya. Tun bayan rashin nasarar da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ta a gasar UEFA Champions League a hannun Arsenal da ci 3-0, magoya bayan kungiyar ke ci gaba da razana Arsenal da cewa filin wasa na Santiago Bernabeu filin wasa ne na mutuwa, inda suke ci gaba da razana 'yan wasa da magoya bayan Arsenal kai har ma da barazanar ɗaukar kofi. Sai dai a gefe guda ba mu sani ba ko su Arsenal din sun fara razana ganin cewar za su shigo Santiago Bernabeu, filin da ake wa lakabi da sai an tashi, ma'ana minti 90 lokaci ne mai tsayi a filin wasan. Shin kuna ganin Real Madrid za ta doke Arsenal a wannan filin wasa? Idan har ka yi imani ka kuma tabbatar da cewa kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid za ta yi abin al'ajabi, ka bayyana mana ra'ayinka a comment section. Haka kana da damar ci gaba da bibiyar mu a tashar Ali Hausa TV da ke Facebook da TikTok da WhatsApp da Instagram har ma da YouTube. Ka danna Ali Hausa TV kawai. Labaran kenan daga ahali.